رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المهدر ولتعقب بنظرة تأتي لنا بالزفر إفادة الملك انظر لعجزنا ولتهدر إفادة في المهدر تأتي لنا بالزفر. وبعد أدران شيرومو ميرينومو زعيم الحركة التجانية الإسلامية الغانية مولانا الشيخ الحاج عبد الودود نذير الشيخ هارون محمد بن عمر التجاني رضي الله عنهما. أدران من يمالوما وإن سكي أمينين نزعيم الحركة التجانية الشيخ محمد الأمين رمضان دا الشيخ لقمان بمبا هجا سانا دا شيخنا مالمينا شيني الشيخ معاذ عبد الله معاذ ينادي بصوت المريد يريد السريد منك الودود سالنا دا بقما لنا شيني الشيخ الحاج هود وندا يقوم من مهادرة عنان دا هادرا شوقبان زما سالنا بزام من تادا وندا يكي na hannun daman Sheikh Abdul Wadud Sise ba shine wa wanda kowa ya san da shi shine mai masaukin mu a nan bako sarki plato wanda yake mai nuna soyayya kuma tsakani da Allah zuwa ga janibin Sheikh Abdul Wadud Sise sannan hadaran ainihin mai girma wanda muka sani da red ga sarkinmu na faida wannan matashi kyakkyawa da kuka gani yana zuwa nan yana zuwa sidoji shine sarkin faida na garin Salga sarki Muhammadu Rabe Sise hadaran dukkanin malumma wanda ke tare da mu lokaci ba zai samu ha ba muna cikin hadaran jika na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iyaye na maza da mata yan uwana almajirai ina muku sallama ta musulunci tare da kasancewa na ina dan karamin almajiri na za'imul harakat tijaniya a Sheikh Alhaji Abdul Wadud Sise zaman kuma kowa ya san cewa ni kowa ya san ni ya san aiki na tun shekaru da dama a nan garin kowa ya san madaha ikili in an kira zikiri nake yi kuma har wa yau ni madaha ne na za'imul harakat tijaniya to amma abin mamaki mutanen bako wai madaha yazo yayi wa'azi yaya kuke ganin za a kare je shehu ya mana magana matukin atukuleta aka ce ya bar stiya ga littafi yazo ya karantar yaya kake ganin za a tafi ba zai yi ba haka malami
wanda bai iya tuki ba aka ce masa ga atukuleta bismillah ka hau za je mali yaya kake ganin za a kare to alhamdulillah ga mutanen bako sun nemi madaha yayi wa'azi to inda kuka ji nayi katari wannan kokarin shehu mu ne za'imul haraka Allah ya kara masa lafiya da yawanci rai in kun ji nayi kuskure to wannan ba laifi na bane laifin ku ne mutanen bako ku kuka nemi yi inda zikiri kuka ce yi ina fatan ga kun ji shi yanda kuke so to albarkan shehu na ina fatan zan dan fadi kalma daya biyu game da janibin wannan bawan Allah gwarzo na duniya baki daya wanda yake ya shayo nasa madadi daga shehun duniya shehun da aka nuna mana anan maluman azhar da kansu suka ce masa shehul islam shine wa saidi aliyu sise kalamul faida kowa ya san shine muridi na shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a takaice da yake al'ada mu yangana muna maulidi ana karanto tarihin wanda ake maulidin sa muna karantowa har mu kai inda aka ce gashi an haife shi mu tashi mu tsaya girmamawa zuwa ga wannan bawan Allah to akan haka zan fara daga Marwa ne sa'annan in zo Safa me yake nufi zan dan fari wasu kalmomi daya biyu game da janibin Maulana Sayyidi Aliyu Sise sa'annan nuna rana da wata da shekara da aka haife shi da mun ce gashi ya zo a duniya sai mu muke mu tsaya mu nemi albarkan wannan bawan Allah Allah ya sa mu dace Maulana Musaidi Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu sunan mahaifinsa Sheikh Al-Hassan Sise sunan mahaifinsa Sheikh Hassan Sise sunan mahaifiyarsa Sayyida Aisha wannan bawan Allah Sayyidi Aliyu Sise an haife shi a wata gari mai suna Joska a nan ya tasa a cikin renon iyayen ganasa biyu ya yi karatun alkur'ani mai girma a hannun kakansa mahaifin uwarsa sunan wannan kaka Samba Jan Sise a hannun wanga kakansa ya yi karatun alkur'ani ya haddace alkur'ani Maulana Musaidi Aliyu Sise radiyallahu ta'ala anhu haka ya tasa gaban iyayensa a wannan gari da muka nuna Joska to yaya aka yi har Maulana Musaidi Aliyu Sise ya sadu da Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu babu shakka baban Sayyidi Aliyu Sise mai suna Hassan Sise yana daga cikin manya-manyan mukaddamai almajiran baban Shehu Ibrahim mai suna Sheikh Abdullahi Niyas to baban Sayyidi Aliyu Sise almajirinsa ne kuma amininsa ne shi ma babban mukaddami ne har ya kai suka dauki alkawari a tsakaninsu da baban Shehu Ibrahim da baban Sayyidi Aliyu Sise cewa a cikinsu wanda ya fara mutuwa wanda ke cikin kaidar hayat ya tsaya a kan kabarinsa ya karanta alkur'ani tun daga bakara har nasi ya sauke a kansa alkawarin da suka dauka kenan a tsakaninsu to a kwanan tashi sai uban Sayyidi Aliyu Sise mai suna Sayyidi Hassan Sise
lafiya har ciwon ya sananta sai ya tura ƴaƴansa zuwa ga Sayyidi Alhaji Abdullahi Inyas su sanar da shi da irin hali da yake ciki da haka dai aka gaya mababan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai baban Shehu yana cewa ai kun jinkiri yaya a ce masoyina yayi rashin lafiya har rashin lafiya ya sananta sai yanzu kuke bani labari a takaice sun koma tun gabanin baban Shehu Ibrahim ya tashi ya je ya ga lafiyan wannan masoyina shi sai labari ya zo cewa Sayyidi Hassan Sise Allah ya yi masa rasuwa Sayyidi Alhaji Abdullahi Inyas ya tashi ya tunkari garin aminin gana shi Sayyidi Hassan Sise na tare da shi a cikin tafiya yayin Shehu Ibrahim mai suna a Sheikh Muhammadu Al-Halifa da shi aka ce tare da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu lokacin Shehu Ibrahim yana matashin sa to da aka je baban Shehu Ibrahim ya je yayin ta'ziya sa'annan ya cika alkawari da suka dauka da baban Sayyidi Aliyu Sise da suka je anan bayan ya ainihin idan da alkawari da suka dauka tsakanin su na karatun alqur'ani Sheikh Sayyidi Alhaji Abdullah sai ya ce ma waɗanda suke tare da shi waɗanda suka rago shi a cikin ku wane ne zai yabi mini wanga masoyina wa bi ma'ana baban Sayyidi Aliyu Sise jama'a ana ta kallon juna wa zai tashi ya gudanar da wannan abinda baban su ya nema anan Shehu Ibrahim ya bude baki ya rinka karanto marsiya zuwa ga janibin Sayyidi Hassan Sise yana karantowa mutane kowa yayi zugun masu hawaye na hawaye bayan an gama a lokacin da aka zo gida Shehu Ibrahim ya rubuta wanga abin da ya karanto na marsiya akan takarda da Sayyidi Muhammad Al-Khalifa ya karbi takardar da ya duba ya karanta sai yana cewa ajaban qasidatun ka'annaha ukhrijat min al-jayb yace mamaki duba qasida wanda aka karanta ta ba tare da an rubuta ba amma ka ce a cikin aljihu aka fidda ita ana duba ana karantawa shehu baban Shehu Ibrahim yace fatabarakallah walakin la taqtul waladi yace nayi wa Allah godiya akan haka amma fa karka kashe mini wanga danawa bi ma'ana kar yabo na Shehu Ibrahim yayyawa ka kashe mini dana haka baban Shehu Ibrahim ya fada zuwa ga Sheikh Muhammad Al-Khalifa a takaice lokacin da baban Shehu Ibrahim ya zo bayan an gama abin da za a yi na ta'ziya ya samu wasika wanda baban Sayyidi Aliyu Sise ya rubuta wasilci a ciki cewa yana bukatan Sayyidi Alhaji Abdullah ya kula masa da wanga dana shi Aliyu Sise duk ababen da yake kauna a cikin wanga dana shi duka ya fade su a cikin wanga wasilci baban Shehu Ibrahim ya karanta da suka gaba ana niyyar tafiya sai ya ce musu zan tafi amma Aliyu zan je da shi zan hada shi da Ibrahim ina hada shi da Ibrahim ina ganin za su dace shi yasa baban Shehu Ibrahim shine wanda ya hada Sayyidi Aliyu Sise da Shehu Ibrahim
radiyallahu ta'ala anhu alakan nasu ba yau bane haka da suka taso suka dawo a madinatu qaula Sheikh Ibrahim yana tare da Sayyidi Aliyu Sise Sheikh Ibrahim shine wanda ya kyautata ma Sayyidi Aliyu Sise karatu alqur'anin sa bayan da ya haddace Sheikh Ibrahim ya kyautata masa a wurin hanya na tajwid tun daga fakara har zuwa suratu sajda karatu na ilimi duka Sayyidi Aliyu Sise a hannun Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi har Sayyidi Aliyu Sise tabahara ya zama bahari fi kulli fununi a cikin dukkan wani fanni na ilimi Sayyidi Aliyu Sise ya zama kaman gulbi ne a ciki walimla yaya kuwa Sayyidi Aliyu Sise ba zai zama haka ba alhalin malamin sa ne Sheikh Ibrahim da zo an nuna mana Sheikh Ibrahim ko shi ne wa maluma na cewa akwai wasu fannoni na ilimi 12 kafin mutum ka zama malami ya kamata ka san su da iman shehu mu yana karantar da mu she maluma suka yi ramzi suka ce tafalana tababbu muhaqqa'u tafalana ta na farko shine tauhid Sayyidi Aliyu Sise ya karanci ilimin tauhidi a hannun Sheikh Ibrahim fa'un nan fikihu lamun nan luga nunun nan nahwu tababbu ta'un nan tasrif ilimin sarfu ya karance shi a hannun Sheikh Ibrahim ba'un nan balaga da fadikin sa da bayanin sa duka ainihin Sayyidi Ali ya karance shi wurin Sheikh Ibrahim ainun nan kuma arut ilimin wake a hannun Sheikh Ibrahim Sayyidi Ali ya karanta muhaqqa'u mimun nan shine mantiq ha nan kuma shine hadis sannan qaf kuma qur'an yanda ake karanta alqur'ani sosai ya karance shi a hannun Sheikh Ibrahim alif na karshe shine usulul fiqh duka Sayyidi Aliyu Sise ya karanta shi a hannun Malam Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anna bihi amin har ya zama bahari a ciki alhamdulillah akwai program akwai muhalarin bane ɗan uwa masoya muridai na maulana Sheikh Malam Musa Ajiya wanda suka fito a Accra su ne suka yi wani abin arziki suka yi cake maulidin Sayyidi Aliyu Sise da suka roki idan aka yi haihuwar Sayyidi Aliyu Sise suna roƙon sarki Plato da chairman Rahab ya tashi su raka Plato su taimaki za'im ya zo a yanka keke haihuwar maulana Sayyidi Aliyu Sise falaita farda to alhamdulillah to tabin da ya saura zai girwa mai haihuwa ya mana shi a Abuja don Allah alhamdulillah wanga ilimi duka a hannun Sheikh Ibrahim Sayyidi Ali ya karanta kai kuwa ka san daliman zaimu na cewa wai kaifa ma yakunu al-murabbi yakunu al-murabba yanda ainihin mai tarbiya ya kasance haka wanda aka yi ma tarbiya yake kasancewa maganar da za mu yi akan ilimi biyu cikin wannan ilimayya na minti daya mu yi haihuwa Sheikh Ibrahim da aka yi magana shi ne wa a cikin ilimi ba zallan wilaya ba ilimin ga da ake takama da shi na zahiri Sheikh Ibrahim ba ya da sara a ciki ya kasance ainihin Sheikh Muhammad Sukairi radiyallahu ta'ala anhu ya jarrabi Sheikh Ibrahim akan ilimin nahwu don ya san Sheikh Ibrahim ya kara tabbatar da ilimin Sheikh Ibrahim lokacin da Sheikh Ibrahim ya ziyarce shi sai yana masa tambaya
أتى بلا فاعل الحق قال وقد قال ما بعثت إليه قل ما يعذر الذي مارس النحو عليه وقد يراه لديه ينا مثل جمعيا ويوان إلي في إليه يكيزوا ما تارد فاعل إبا ناجم أننا نيما ونن بياني أتكيش شو إبراهيم نزي ودا أتكيو قوان إلي مشيبا هليل شيء كلما تم لللبيب رهيل لم ينل ما بن البخيل اليه شو ابراهيم يتي اي وان تنبيا دك كيي تنتني تنبيا دك اي جوابي يا رغا يا فيتو ا cikin tambaya shine talama da kallama kaga shu ibrahim a cikin kowar fanni bahari ne na karshe wannan zamu yi magana akai saboda yanayi da muke ciki Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kasance a Madinatu Kauna almajiran suna karanta littafin sur da littafin wani malami malami sai Allah ya jarabce shi da inkarin Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu Sheikh Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yace ba zan zauna a matsayina ina halifar Shehu Tijani ba a rinka amfani da littafin makiyin Shehu Tijani daga nan Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da safe Shehu Ibrahim ya shiga daki kafin a ce 12 na rana Shehu Ibrahim ya fito da littafin sau gungurungun ya ba almajirai ya ce a saki littafin wannan munkiri a yi amfani da wannan littafi wannan in ba su Shehu Ibrahim ba wane ne zai iya yin wannan Shehu Muzayyibul Haraka yana cewa almajiri in za ka fara koyon ilimin sarfu ya ce in dai za ka fara da wannan littafi da Shehu Ibrahim to fatul af'ali fi haqa'iqil af'ali yace maza maza ne zaka gane sirrin da ke cikin sarfu baki daya saboda me wilaya na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bi amin Shehu Ibrahim in ka duba cikin wannan littafi ka ga yadda Shehu Ibrahim yake nuna fasaha da gwaninta a wurin ajiye karatu farko da zai fara ya nuna wa jama'a ainihin asali na fi'ili duka kuwa cikin wake Shehu Ibrahim ya yi su ya gwada mana cewa asali na fi'ili 19 ne Shehu Ibrahim da ya kulla wanga babi babu afliyatul af'ali bi itibari al-usul 19 Shehu Ibrahim ka ji mamaki yadda yake sarrafa luga yadda ya ga dama yace afliyatul af'ali إما فعل بالفتح أو فعل ثم فعل أفعل فعل بشد فعل وفعل افتعل ثم فعل افعل بعد وكذا تفعل ما تفعل كذا تفعلنا واستفعل وأوعل افأول افعل افعل الله افعل الله شو إبراهيم ya fa wurin aujo babu aujo da af'ali Shehu Ibrahim yana cewa wa aujo sab'ati da af'ali fa haka bil bait bil ijmali sahihun mahmuzun misalun ajwa lafifun mawqusun kaza mutaafu fi'lun khala min harf al i'tilali sahihun fa adala al muwali mahma yahza hamzan bi mahmuzun luqib ka sa'ala al jahil man qara al kutub so illati al-ayn bil adwa fi turib misaluhu qama bi babi al-mu'tari so illati al-ayn yati ma'akalla illa tayn fal latif mislu wali waliyahu latif ma'akalla lamuhu ka mislu radiya mawqusuna wa qada'a wa fanya ma lamuhu min jinsi ayni ulib mutahafa
kamar kamar ta fahimta man fahim har karshen yazo wurin bayanin gairu sulasi yace gairu sulasi huwa al-humasi aw al-rubai aw al-sudasi harfun yali akhir al-mustaqbali min hadhihi bikathratin qad yanjali illa alladhi yubda bi tarmutawa yuftawar fuq hadha al-mudara'a wa ahruf lati lada rubai mudam mutlaqan bila nisa'i fi ghairihi tukta wa ism al-fa'ili wa ism al-mudari' bi mim hasili kamutlim wa za idha fatata sara ism maf'ul kama alimta hal yakai wayn masadir yana cewa amma al-masadir fa wazn af'ala atala wajfa'alu thumma fa'ala atala taf'ilu thumma taf'ila lifa'ala al-fi'alu wal mufa'ala lifa'ala al-fi'alu thumma al-fa'ala kanawi zilzali wa nawi zalzala wa in taqul bada'tahu bi ta'i fa thumma ma yarba'u fi bina'i wa in taqul bada'tahu bi alifi fa mutta ma qabla al-ahli wa arifi inna alladhi sallasa fil hurufi yuftaru al-fu'ala al-ma'rufi shaw ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yace wa hal arsalat aynaka bismiya sa'iran suluki wa jazmi wal ulum fuyudu yace zan tambaye ka kai mai idanu tunda ido kake ganin ababa ya taba ganin malami irina yace wurin suluki ka taba ga saliki irina wurin jazaba ka taba ga majzubi irina wurin ilimi ka taba ganin malami irina to wanda shaw ibrahim shine malamin sayyidi aliyu sise sayyidi aliyu sise ba zai gagare duniya baki ne ba a takaice sayyidi aliyu sise ya zama mahari a cikin dukkan wani ilimi bayan haka ga ilimin tasawuf har ya kai shaw ibrahim ya yarda da sayyidi aliyu sise shaw ibrahim ya gaya ma duniya sayyidi aliyu sise shine babul hadarati shine kalamul faida shine kuma khabirus sirri na shaw ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa aliyu hadimi khabirus sirri katibi bitazyin madhi kad ala kulli faiki ko bitazyin amdahi ala kulli faiki yace badihi lil amin tariqatun li idraki faidin duna wa kullu sabiti yace sayyidi aliyu sise hadimi na ne shaw ibrahim yace hadimi ba sai yace hadimi akwai bambanci hadimu da hadimu shaw ibrahim ya gaya ma duniya sayyidi aliyu sise hadimi sare shine mahaji na sirrin sa shine marubucin kuma sirrin sa yace saboda yawan kawatai yabanni da nake yi sayyidi aliyu sise kada ala ya gaji sunan shi aliyu ya daukaka akan dukan sabiki dukan wanda ya gabata to Allah ya ba mu albarkacin sa wannan sayyidi aliyu sise ya an samu a cikin kannashin sa ya rubuta cewa kanuwa yar uwan uwarsa ta ba shi labari cewa wanda ta samu wangala ita ma ta samu wangala bari daga mahaifiyar sayyidi aliyu sise menene wannan labari ainihin uwan sayyidi aliyu sise tana cewa ya dace a cikin watan shawwal a cikin watan shawwal goma ga wata ya dace hijira na annabi sallallahu alaihi wasallam yana 1324 wannan uwa na sayyidi aliyu sise a cikin wannan rana ya dace ranar litani ne a cikin wannan rana wannan wata a cikin wannan shekara da muka yi bayanin sa a ciki ne uwan sayyidi aliyu sise ta haifi sayyidi aliyu sise radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin Jalilla asiru bari jalilla inal khair
الله.